Yau daga gida za mu yaye labulen shirin. Wani mai kallonmu ne ya ce, Salam da Allah yaya kake ɗora sonorin nan kalar na FM. To mai sauraro sai ka saurara, da inda muka san kamo muku kalamai masu daɗi ta biyo baya mu san kamo muku wannan sonorin kamar haka. Da fatan mai tambaya ya gamsu. Aikin bir in ji tusa, wato mai baki da masa abin cewa in ji masu iya magana. Wato hawa yau dai Ramadan ne ke ta karasowa. Yayin da muke ta kokarin kwasar jami'a har lokaci ya kure muna abincin rana ya gagare mu. Kayan masarufi kuma ta kawo korafi sanadiyar farashin su da ke hauhawa cikin azumin. Yayin da suka ce su ma ya kamata a sauke musu farashi kalilan saboda su ma su samu ladar azumi. To duk da hakan kuma wani bangaren abin dubawa shinkafa da nama ne ke ta faman kokawa. Yayin da suka ce suna cin ubansu a cikin wannan azumin. Yayin da suka karo mana korafin cewa su dai gaskiya ba sa lale marhaban da wannan watan. Azabtar da su da ake wato da haƙora a cikin watan na Ramadana. To wani bangaren kuma mutane ke ta addu'ar Allahumma aj'alna min al-ahli al-jannati firdausi fi lailatul hadhihi al-lailal mubarakal wa lailatul qadri fi ahli al-janna. Mai kaunar haka ta kasance da shi yace amin. Sorry.